Wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama, wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama. Sarakuna biyu ba sa riga wa juna, duk wanda ya yi musu Ummi manyan gari, a radun Allah dama ke nake nema. Amalan Jauro manyan mazaje, kaga maza gumbar dutse, a radu kowa ya ja da kai sai ya sha ƙasa. Hai Ummi, a radun Allah wanga kirari da kike mun yayi min daɗi, ji nake kamar na ɗauki daɗa gammo na ɗauki duniya a kaina. Ja da kai sai an shirya ko an shirya ma dole a faɗi. Yaya aka yi ne, me ya faru kake nema na? To dama ba wani abu bane yasa nake neman ki. Kin san cewa yau saura wata ɗaya a yi bikin aure na da ni da ƙawarki. Amma matsalar har yau ba mu taɓa yin zance ni da ita ba. To tun da dai kaddarar ta ce aure na, ai ya kamata ta saki jiki kafin ta zo gidana, ko ba haka ba Ummi? Wannan gaskiya ne Jauro. Yanzu me kake so a yi? Sanin kanki ne ina ƙaunar Sadiya fiye da kowa a duniyan nan. Kina gani dai a garin nan sai da na kashe samari 3 abokanan hamayyata, kuma babu abun da aka yi a garin nan, ko ba haka bane? Haka yake uban dawa, dodo ne kai fasa taro, kowa ya ja da kai sai ya ci ƙasa. Ummi kenan, ni yanzu abun da nake so guda ɗaya ne, ki je ki samu Sadiya ki lallaba ta. Duk abun da kake so na hidimar biki, to tabbas zan bata ko naira nawa ne, kar ta ji komai. Yanzu haka maganar da nake gaya miki, na sai da manyan shanu na guda 3 nagge guda 3 domin mu sha shagalin aure na da ita. Don haka yanzu kudin suna nan a aje, idan kun je kin same ta zo ta anshi wannan kudin ta je ta hidimar bikin da za ta yi, ko ba haka bane Ummi? Sannan don Allah ki ce ta bani dama ko so ɗaya na zo zance yau, ko dai so ɗaya dai kafin ai biki ai azo ko? Jauro ni dai ba zan ce maka ko a'a ba, saboda gaskiya al'amarin Sadiya ya fi na da dagulewa. Ban gane ba, me kike nufi da abun ya ƙara dagulewa? Ko kaɗan hankalin Sadiya baya kanka, kullum ba ta da aiki sai tunanin wannan saurayi da ta haɗu da shi a bakin iyaka ɗan garin kusan. Yanzu haka ma roƙo na ta yi, wai don Allah na raka ta bakin iyaka ko za ta samu ganinsa. Ai na rantsi da Allah na tafka babban kuskure da ban kashe shi a wancan karen ba. Ta je ta same shi din a gaban idananta, sai na yi masa yankan rago inda abun da za a yi, babu abun da za a yi kuma. A'a Jauro, in kai haka wallahi yaƙi ne zai barke. Sadiya ta wace ni kadai, babu kuma wanda zai mallake ta, ko da ashe ƙasa da sama za su haɗe. Dan mama, bikin auren ka fa ya kusanto, amma har yanzu ban ga kana yin wani shiri ba. Umma kenan. To ai ne gara ma ku daga bikin nan, saboda ni gaskiya ban shirya ba. To ai dama shirin ba naka bane, namu ne. Mahaifinka ya baka kyautar gida da gona, kuma ya ce komai shi zai yi, baya buƙatar ka kashe koda sisin kwabanka, zai maka komai. Umma, gaskiya auren nan ba dan Allah da Annabi yake so ya kulla shi ba. Illa kawai yana so mu kulla alaka da dangin sarkin noma ne. Arzikinsa kawai yake kwaɗayi, shi yasa yake so mu haɗa zuri'a da shi. Kuma wannan abu ne mai sauki, shi ma zai iya auren Aisha tunda ni bana son ta. Kuma kin ga akwai aure a tsakaninsu, ba haramci bane ai. Kai ka ga yaron wofi, kana nufin kai da ka aure Aishan ƙwarani ai min kishiya? Yan saboda Allah Umma, duk rufin asirin da Ubangiji ya baba duk bai ishe shi ba, har sai ya rabu wani attajiri a garin nan ya haɗa zuri'a da shi. Sarautar garin nan fa a hannunsa take. Yana da manya-manyan gonakai guda 10 waɗanda ba a taɓa noma a cikinsu ba. Rumfunan kasuwa 16. Me baba yake nema? Kawai abin da na fahimta yana so ya amfani da ni a wannan auren, ya ƙara wa kansa arziki. To shi kenan, idan ba za ka aure Aisha ba, wa kake da ita wacce ta fi ta kyau da asali a cikin garin nan? A gaskiya Umma ne wanda nake so ba a nan garin take ba. Kuma labari ya ishe ni cewa mahaifinta shine mai garinsu, kuma mashahurin attajiri ne. To wace ce wannan? Kuma ina ne garin nasu? Sunan da Sadiya. Ɗan mai garin Bursa ce. Bursa? Bursa fa ka ce? Bashir, ka fara shaye-shaye ne ko kuma ka yi gamo ne? Umma babu abin da na sha. Lafiya ta kalau.
wallahi da gaske nake. Ita nake so kuma ita zan aura. To kaga, ka rufa wa kanka asiri, ka guntse bakinka daga wannan maganar. Wallahi, ka san idan mahaifinka ya ji wannan maganar, takobi zai sa ya fille maka kai. Ƙwarai ya rasa komai da kowa nasa, akan ya bari ka haɗa jinsi da garin bursa. Kaga Bashir, don Allah ka tashi ka bani guri, kada ka shafa min kashin kaji ban ji ba ban gani ba. Wannan wani irin abu ne? Shikenan. Wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya. Gwandawa ya aka yi ne, ga dukkan alamu wani ne ya bata maka rai ka zo nan bayan gari kake hakonsa. Kwarai kuwa, ai yau ba zan bar nan gurin ba sai wukata ta sha jini. Ina raye, ina ji, ina gani, wani ya zo ya raba ni da masoyiyata. Gwandawa wani mai tsautsayin ne haka? Ɗazu ne umma kawar Sadiya ta zo tana faɗa mu. Sadiya ta kamu da son wannan saurayin wanda ya ketaro iyaka ya zo mata magana ɗan garin kusan. Wai har ma tana cewa ta zo ta rako ta baki rafi ta zo ta ganshi. Saboda haka ne na ɗebo makamai na yaƙi. Kawai jira nake na ganshi ya zo nan. Ko bai ketaro iyaka ba ni sai na haura na je na gama da shi. Ai ya kamata a ce ka sanar da mu, tunda baka san irin shirin da zai zo da shi ba. Wataƙila ya taho da abokan tafiya. Ai babu komai, ni kaɗai ma gayya ne. Ina nan gurin sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Mu ma muna tare da kai, ina zaton wannan yaron ajalinsa ne ya kira. Lalle yau zai gana da Azra'ilu. Ina za ki je a rana tsakan nan? Zan je kasuwa ne in siyo lallen bikina. Kina jina da kyau? Kada ki nisa. Da kin siyo lallen nan ki dawo gida. Saboda ke amarya gobe ce. Kuma burina in ga cewar an yi auren nan lafiya ba abin da ya same ki. Baba ashe kai ma kana farin ciki da bikin nan. Aisha, ai na fi ki farin ciki. Tunda ni ne na saba miki. Dan asali yaro mai ilimin addini, mai ilimin zamani, kuma sannan gashi wayayye. Wallahi baba ina son shi saboda duk ƙauyen nan a cikin samarin ƙauyen nan babu kamar shi. A Aisha, a gaba na yake faɗa wannan maganar ko kunya ba ki ci? Zamani sai dai a ka ji fa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mati. Malam Bashari. Kai ne aka ka? Kai yanzu kullum baka da aiki. Sai tunani na masoyin mafarki? Ban gane masoyin mafarki ba. Ai ni a zahiri na ga Sadiya. Ba a mafarki ba. Kuma kai ma shaida ne. To ai masoyin mafarki ce. Tunda baka isa ganta ba, ballantana haka samu damar yin hira da ita. Mati haka dai ka faɗa. Amma ina mai tabbatar maka cewa gobe sai na shiga har cikin garin Bursa domin na ga Sadiya. Kuma in tabbatar maka da wa'innan idanun nawa zan ga Sadiya. To ila dan mai karfi. Ai ga fili nan ga mai doki. Sai ka yi damarar yaƙi dan ka je Bursa ka ga masoyar taka. Na sani ai idan duk mazajen garin za su tare ka, za ka iya bazar da su domin karfin so ya fi karfin dan adam. Mati kenan. Ka ɗauki magana na da wasa? Wallahi tallahi da gaske dake. Ko me zai faru? Gobe na maka alƙawarin sai na shiga garin Bursa. Kuma ba zan fito ba sai na gana da masoyata. To shikenan. Bayan ka tafi, zan je na tanadi kafanin da za a yi maka jana'iza da shi. Ka san bakin ciki na? Zan rasa abokin da babu kamar sa, wanda na shaƙu da shi tun daga ƙuruciya kawo yanzu da muke a haka. Mati, mutuwa guda ɗaya ce. Idan lokacin ta yi ko muna cikin ɗaki,
sai ta zo ta riske mu. Idan har abotanmu ta gaskiya ce da amana, ya kamata a ce kukanmu ya zo iri ɗaya ne da kai. Mati, saboda me ba ka so abin da nake so a rayuwata ba? Kaka manta Sadiya ce farin ciki na. Idan na rasa Sadiya, tamkar na rasa komai na rayuwata ne. Mati, ka taimaka mana mallaki zaɓin zuciyata. Wata shawara ta zo mu. Wace irin dabara kenan? Zo mu je kawai. Jama'a sai gumama ga kayan maza da mata kalan 'yan birni masu sauki. Zo ku duba kala-kala. Akwai na maza da mata. Kaga, zo mana. Muna sayar da kayan mata da maza. Samari kun yi kalan 'yan birni, bari in baje muku hajan nan domin ku duba ku zaɓi rabonku. Malam, ba sai ka baje hajarka ba. Za mu siye kayanka gaba ɗaya. Duka. Duka fa ce, har kayan matan za ku siye? Ko dai akwai 'yan daudi ne a garin nan ban sani ba. Kaga malam, ba shi ne muka ce kai mana ba. Ko kuma kaga mun yi kama da 'yan daudi ne. Mayar da wukar abokina abin ba na faɗa ba ne, ni da na kawo muku ku siya ku bani kuɗi. Amma kuma kayan nan na fa masu tsada ne saboda komai tsadar kayanka za mu siye su. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. To, hada sharaɗi kuma yau a cinikin gumamas? To, Allah sa dai ba da 'yan alƙa'ida na haɗu ba. Mu ne Iraki da Iran gaba ɗaya. Taga mai gumama, so miki ka tafi da mu cikin garin Bursa a matsayin yaranka masu sai da gumama. Tabbijan, wannan shine ga kura ga nama. Amma idan kurar kuma ta kai wa naman hari, to ita ma fa za ta zama nama. Na san cewa ku 'yan garin Kusan ne, kuma akwai gaba mai tsanani tsakaninku da 'yan garin Bursa. Idan na shigar da ku garin, asirin me tonu? To ni na tabbata ni ma sai sun yi min yankan rago. Idan kuma asirin mu bai tonu ba, to na san fa zan kwashi domin zan sha maƙudan kuɗaɗe. Kai, amma fa matsoraci baya zama gwani. Kuma na tabbatar da cewa ba a samun kuɗi a banza. Amma abin da zai faru, ku je ku shirya mu same ku a maɗa hanya kawai mu zuba ta. Nagode. Ne da maɗa bayan gari. Kada? Yin abin da nake son ga miki. Yau ina cikin farin ciki. Tunda kana cikin farin ciki mai gida yau, ai ni kam ni ma ina cikin farin ciki. Saboda yarinyar nan ta karɓi abin da nake so. Saboda na gida gaske take. Hajiya na ba ne? Babba ka manta ka bani kuɗin je kasuwa a siyo kayan armina. Yar babba na manta. Tun da kika amince za ki je ki siyo kayan auren nan da kanki. A radu kin faranta mini rai. To ya batun zuwan jaure yau. Ina fatan dai ba za ki bani kunya ba. In ya zo za ki fita ku yi zancen ku lafiya ya tafi yana mirna. Ko? Babba ai duk abin da kake so. Dole ni ma in so shi. Dole in bi umarninka tunda ina so in gama da duniya lafiya. Yawwa yar babba. A je kasuwa lafiya dawo lafiya. In kika dawo za ki tarar na ajiye miki waɗansu kuɗin da za ki sayi duk abin da kike so. To babba na gode, na gode. To ya na kake ba ki mirna ne? Tun da yarinya ta amince ta ko ta yarda da zaɓi na. Ani abin ne ya ɗaure min kai mai gida, ya sa jikina ya yi sanyi. Ka sani cewa mai gida, yarinyar nan ta tsani Jauro, kamar yadda ta tsani mutuwarta. Kullum kuka take, tana ta tsani Jauro. Ya kashe mutum 3 a dalilinta. Mai dalilin dare ɗaya ta canza shawara. Anya faruwa yana tsami banza? Kwarai kuwa, idan aka zuba ruwa abin da zai yi tsami, dole ne ya tsami. Kawai Allah ne ya jeho mata tunani mai kyau. Ta gane cewa zaɓi na shine mafi alkhairi a gare ta. Kin gani lokacin fita ta yayi. Firan nan tawa ta yamma a dama min zan turo jakada ya karba ya kai min. To shikenan, sai ka turo shi a da lafiya. Wani ahali ba sa shiri da juna,
wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da na ga wasu abubuwan da sun burge ni a can sallake na ce mai mashin da ya sallafa da ni in je in siyo sai ya ce mun shi ba zai je can wai me yake faruwa ne tabbijan yanzu ke baki san me yake faruwa ba to in gaya miki gaba ne mai matukar tsanani tsakaninmu da 'yan nan ƙauyen gaba kuma insha Allah mara ma dorewa wanda kike ta wanda kwata-kwata ma ba kya tunani yanzu har yanzu ba a daina irin wannan gaban ba yadda ake yi na zamanin da har yanzu ba a daina shi ba ke kina maganan zamanin da wannan gabar kamar ma yanzu nan aka fara duk sanda za a haɗu kamar yanzu aka fara da ko me mashin ɗin nan ya sake ya shiga da ke cikin ƙauyen nan daga ke har shi ba wanda zai dawo da rai kashe ni kuma insha Allah daga ke har me mashin ɗin saboda shi ɗan ƙauyen nan ne ke kuma baƙuwa ce za a yi tunanin kina ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen nan gaban nan wanda kwata-kwata ma ba ma tunanin wani ahali ne